Turkey is the new Iran. A new Turkish threat is emerging. And from here, I warn, Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel, the Islamic Brotherhood monster. To kai kaga mutanen da basu gama da Iran ba, kaga har sun fara maganar Turkiya. Wato yan Middle East na kasa gane tunanin su. Yan Middle East kamar arewacin Najeriya haka suke. Like ga makiyin ku kun sani, amma ba abin da ku iya tashi ku ya kai. Yanzu ka duba su Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Turkiya, Pakistan, dukkan su fa sun san cewa Isra'ila tana nan zuwa musu. Ka gane, amma kuma kun bar Iran ita kace ta yake ta. Hasali ma har da goyon bayan wasu daga cikin ku. Wani irin matakin lalacewa ne ya kai wannan dan Allah da Annabi. Amma a haka wani yana ikirarin shi malamin addini ne, zai kafa kyamara ya kalle mu. Yazo yana kawo mana magana na bambancin aqida, ya ce muna magana da molan kai, ya ce mu ba mu san muna kallon abin ta fiskan boko. Wani abu ne zaka justify wannan abin dan Allah dan Annabi? Wallahi ko a addini, a Qur'ani da hadisi ba ka da wani hujja da zaka zo ka justify ka ce wai muki Iran saboda wannan abu. Wallahi sai dai son zuciyanka kawai da kuma kiyayya da ka saka mu kanka akan su. Wannan kuma matsalan ka ne, saboda ga akan ido ka duba fa abin da mutanen suke faɗa. Yanzu kai a maganar wannan kaga ya bambanta maka tsakanin Shi'a da Sunni ko kuma wani ɗarika a cikin wannan maganar sa? Islamic Brotherhood baka ji ba? Ba su bambanta tsakanin wani aqida ba, amma kai ka gane normal ne fa ka zama kana da aqidanka, baka yi da aqidan wani ba. Ni ga ammi normal ne, amma hakan kada ya hana ka idon ka rufe akan gaskiya mana ne kan wani abin da nake da matsala da shi ke. Ga makinka da ya declaring dukkan ku ba ruwan shi da aqida, dukkan ku enemies ɗinsa ne. Kuma wannan makinkan ba wai maganar Krista bane, ka gane, ba wai wannan maganar Krista, Jews ne, Yahudawa ne, madaran su. Kaga fa ba su ma iya gama da Iran ba fa, amma kaga sun fara cewa duniya cewa wai Pakistan wai Turkiya ita ma hatsari ce. Amma yanzu Turkiya dan Allah kasan Shi'a ne? Yanzu kai da ka fito kake ikirarin cewa kar mu goyi bayan Iran saboda kai Shi'a ne, dan Allah yanzu kai baka gane kai shirmamme bane, ba like ilimin ka bai maka amfani ba. Yanzu idan ka ce muki Iran sai aka kifar da Iran, idan aka zo fannin Turkiya kuma ai sunna ne, su ma Shi'a sai su zakula nun sai su barka kai ahlus sunna ɗarika da sauran mutane kai ma su barka kai faɗan ka kai kadai. Kai akwai ilimi yanzu a cikin lamarin ka? Akwai wani ayan Qur'ani ko hadisi da zaka kafa hujja akan wannan rashin hankalin da kake fitowa kake faɗa dan Allah dan Annabi? Abin nan na ban mamaki. Ina za a arewacin Najeriya ne aka ware state 12 akan suna shari'ar musulunci, akan za a samu su sanction. Ko ba a yanzu ya faru ba? Kuma yanzu haka akwai sanction din. Duk wani content creator dan arewa ba kan manyan kamfanonuka ba su bashi talle. Yana daga cikin sanction din, in ba ku sani ba ku sani. Page mu ba a promoting din sai inda ake promoting yan kudu. Haka exactly page yan kudu ba a promoting din sai inda ake promoting account din da yake Europe. Duk wayannan ba ku gane algorithm din ba. Sanctions ne. Cakunkumi ne. Gane? So banda ma wannan fa na social media ne, banda sauran abubuwan da suke faruwa a zahiri. Yalla boy, ina ku farka wannan rashin hankalin da kuke mana a kasan da ya ishe mu. Ka gane, abun kuma ya zama kaman wauta da rashin wayewa a cikin lamuran kuma yanzu ka gane, yake zo kai ka kafa kyamara ka faɗa maganar banza da wofi, wanda ya karanta abu ya bi na ilimi. Ka gane, wai ka zo ka ce wai shi yake magana da molanka, wai ga ka asalin kai ne ba ka ke magana, baka da ilimi akan wannan lamarin. To Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.